بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله شفيعه وخليله وخيرته من خلقه عبد الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الوادية الجراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار من واله إلى الدين. أما بعد فيا قمة الإسلام وهرات العقيدة أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة تحية من عند الله مباركة طيبة، وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته وأبنى التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل إنه قريب مجيب الدعوات. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi mai kuma ƙaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya nuna mana wannan rana na Juma'a kuma ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Daru Arqam ko? Yau 4 ga watan 4 hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1442 wanda ya daidai da yau 20 ga watan 11 miladiya shekara 2020. Kamar yadda aka sani aka saba a wannan majalisin babban malaminmu ne Malam Adam Muhammad Albanin Gombe, wanda ya ba da uzurin ba zai samu zuwa ba, ya kira ni ya ce in zo ni ko da kalma ɗaya zuwa biyu mu tunatar da junanmu a kai. To damun wannan addinin musulunci addini ne na tunatarwa. Wannan dalilin ne ma Allah yake giya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar saboda shi tunatarwa yana amfani ne ga mumini kawai. ‘Yan uwa, duk lokacin da kaga ana tunatar da kai abu, kaga abun nan baka amfani da shi, ko hankalinka ma baya kayi, to alama ne na imaninka yayi rauni. A misali, kamar idan Allah yana so ya karbi addu'arka ne, to Allah zai baka lokacin da zaka roƙe shi. Idan Allah baya so ya karbi addu'anka, lokacin da zai baka ka samu damar da zaka roƙe shi ma Allah ba zai baka wannan lokacin ba. Sai ya zama kullum kana cikin uzuri, kana cikin damuwa, ka yi can ka yi nan, ka zanna ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ma ya ga lokacin ya yi wa mutum ƙaranci. Amma in har kaga ka zanna ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, damuwar da kake ciki to alama ne Allah yana so ya yi maka damuwar. Shi yasa Allah ya baka ikon roƙon shi. Da haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana gannakatar da jagoranci cikin abin da zamu faɗa. Abin da nake so na ja hankalinmu a yau ba baƙon abu bane a gare mu ba. Sai dai kaman damun tunatarwa ne dangane da yanayin da duniyar take ciki ko halin da ake ciki a yanzu, da dangane da an fara manta martaban sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu har sun kai ga suna iya ɓatanci ga shi fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wanda ya fi shi a wajen Allah. Ba a taɓa yin naƙudar kamarsa ba, kuma ba za a taɓa yi nan gaba ba. Amma yau da gobe rashin karanta tarihin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ta kai mu ga za ka ga mutum musulmi za a tsaye da shi a tambaye shi a ce ya irga maka asharatul mubashirin bil janna mutum 10 ba zai iya ba, amma ya irgo maka sunan club a ƙasar waje zai iya irgo maka su, ya irgo maka sunayen 'yan ƙwallo zai irga maka su da kuɗin da ake biyan su da komi da allowance, ya irgo maka sunayen yan fim
daga Nigerian film zuwa Hausa film zai iya irgo maka su, ya irga maka mutum 10 da Allah ya maganan su a cikin suratul ahzab minal mu'minina rijalun, su ma mutum 10 ne, mutum musulmi. Abun takaici a yanzu zamanin da muke ga mutum ya zama aiki a gare shi. Wani za ka ɗauki ki ɗin aljanna a yanzu ka bashi ka ce masa ya giya maka matan annabi adadin numbers ɗinsu, wallahi wani sai ya yi tunani. Ko kuma ka ce ya giya maka su ɗaya bayan ɗaya sunayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka haɗa shi da aiki. Ya irgo maka ‘ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallam mata nawa ne maza nawa ne, ka haɗa shi da aiki. Ba dole a samu wanda za zo suna zagin sahabban ba, ka gagara ma me za ka ce musu? Saboda me yasa baka ma san sahabban, baka san martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta kai mu ga za mu leka cikin Qur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam mu ji irin darajar da sahabbai suke da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta saba muka samu waɗanda suke da aqidan da suke zagin sahabban ma karara. Yanzu akwai wani littafi, ban sani ba, watakila ko an yi la ilaha illallah anan, littafi la ilaha illallah shurutuhu ba ai ba to, amma dai mun san tudun umdatul akan ai mataninsa ba sharha ba. Na'am, akwai littafi mai suna lillahi summa littahrikh, wani babban malami ne a aqida na shi'anci ya rubuta littafin. Kaje ka ga irin badakalan da yake cikin harkan shi'a. Wannan dalilin yasa kaga ko da bacci dan shi'a zai sai ya zagi sayyidina Abubakar da na Aisha da sayyidina Umar da na Hafsa da sayyidina Uthman. Yanzu duk ahli sunna in zai kwanta bacci wace addu'a yake yi? Gajeriya kawai. Qul huwa a'a bismika Allahumma ahya wa amut. Ko ba haka ba? Wannan a takaice gajeruwa kenan. Haka ne? To amma fa su daga cikin addu'ar da suke yi wanda aka karantar da su cikin littafansu shine Allahumma al'an sana mai quraishin wajibtaihima wa tagutaihima wa banataihima. Sai sun tsine sai na Abubakar da na Aisha, sai na Umar da na Hafsa da sai na Uthman, shine addu'an baccin yan Shi'a. Kuma zagin sahabban annabi ba komi bane a wajensu ba. To, za mu shiga cikin Qur'ani saboda wasu maganganu da suke faɗa kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, mu gani da maganansu da maganan Qur'ani wanne ne gaskiya. Daga cikin maganganun da suke faɗi kaɗan daga ciki shine sahabban annabi majoratinsu sun yi wa Allah laifin da za su shiga wuta. Sun fara kuma daga kan sai na Abubakar, wanda a zamanin mu ne yanzu in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daraja waye na biyu sai na Abubakar. Haka ne? Sai na Abubakar darajan shi da martaban shi idan muka duba cikin Sahih Bukhari a namban hadisi na 5656 manzon Allah yake cewa da zan riki wani khalili a ban kasa da sai na Abubakar zan rika khalilina, amma sai dai Allah ya riga da ya rike ni khalili, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda darajar da sai na Abubakar yake da shi. Sa'annan kar mu manta farkon zuwan musulunci idan muka duba kaman cikin sura ta 9 cikin izu na 20 bi ma'ana suratul tauba aya ta 100 daidai, da Allah yake cewa was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم والسابقون الأولون سينا أبكر يعني ciki domin farkon zuwan manzon Allah wanda ta fara imani da shi a mata cikin as-sabiqun al-awwalin ita ce na Khadija. Idan kuma a cikin bayi ne wanda ba enta shi ba a lokacin shine Zaidu bin Haris. Idan kuma a cikin waɗanda ‘ya'ya ne a lokacin ma bai balaga ba shine Sayyidina Ali yana shekara 10. Sai Ummu Baraka, an gane ko? Idan ka fito waje shine Sayyidina Abubakar shine wanda ya fara imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa,
ko kana hango hadisin manzon Allah da yake cewa in an daura imanin sayyidina Abubakar akan skeli aka daura imanin sauran mutanen duniya na sayyidina Abubakar zai rinjaye na mutanen duniya, ko ka san me dalili? Saboda waɗannan asharatul mubashirin bil janna din gaba ɗayan su a ƙarƙashin da'awar sayyidina Abubakar suka musulunta. Ya fara da sayyidina Usman ne saboda abokin kasuwancinsa ne, irin su Abdurrahman bin Auf duk sayyidina Abubakar shi ya kira su. Bayan kuma daga akwai bayi da ya samu da dama wanda ya yanta su, yanzu kafin sayyidina Umar ya musulunta akwai wata baiwa mai suna Zinnira, baiwa sayyidina Umar ne kafin ya shiga musulunci. Tsabar wahalar da take sha a don sayyidina Umar har san da ta makance. Sayyidina Abubakar ya ganta yace sayyidina Umar ya mata kuɗi zai saye ta. Sayyidina Umar ya mata kuɗi, sayyidina Abubakar ya saye ta. Yana sayenta, musuluntan da ta yi Allah kuma sai ya duba zuciyarta sai ya mata tukuici da gani, sai Allah ya dawo mata da ganinta, ita Zinnira. Sannan kada mu manta daga cikin wasabiquna al-awwalu akwai irin Ammar da baban shi Yasir da mahaifiyarsa Sumayya, waɗanda su waɗannan bayi ne ga waye? Ga Abu Jahal. Yasir kenan baban Ammar da Sumayya, ba irin wahalan da ba su sha ba. Shi yasa manzon Allah ya irga suna wasu mutane guda 4 yace da wahala yana sa mutane su yi ridda, da Bilal ibn Rabaha al-Habashi da kuma Khabbab bin Arab da Yasir da kuma matarsa Sumayya da sun yi ridda sun bar musulunci saboda wahalan da aka ba su farkon zuwa musulunci. Khabbab bin Arab a Larabawa tsabar farin shi ba kowa ma ya kai shi fari ba, amma da ke bawa ne akan zo a shimfiɗa shi da Bilal a yashin garin Makka. Yashin garin Makka tarihi ya nuna tsabar zafin shi, akan iya tonon yashin a saka rogo ko doya, ba shi awa ɗaya in ka tona ya nuna. Tsabar zafin yashin kawai lokacin. Amma haka za a zo a tuɓe su Bilal da irin su Khabbab bin Arab da irin su Yasir baban Ammar, haka za a zo a jeme su a yashin nan, ana dukansu don su yi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal haka Abu Jahal zai sa a ɗauko dutse ƙato, Umayya kai tunda shi bawon Umayya ne, ya ɗauko ƙasa a ɗauko dutse ƙato a zo a ɗaura a Bilal domin ya ridda, amma ba abin da yake faɗa illa ahadun ahad, bai sa ya ridda ba. Saboda me yasa? Saboda su riƙe musuluncin hannu bibbiyu. Duba irin Mus'ab bin Umair, wanda lokacin da Allah ya saukar da aya ta 22 cikin sura ta 33 shafi na 4 ayan farko, suratul ahzab kenan, da Allah yake cewa minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Sa'ad bin Abi Waqas sanda yace farkon wanda za a fara cewa minal mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah alai shine Mus'ab bin Umair. Domin mahaifiyar Mus'ab bin Umair a garin Makka, idan ana irga mata masu kuɗi, in ka kira na Khadija ita ce ta biyu. Lokacin da take da cikin Mus'ab, ta buraci ta haifi ya mace ne, wanda za ta sa mata gwalanda da kaya da duk garin Makka ba kamanta. Sai Allah ya kaddara ta haifi ɗa namiji shine Mus'ab. Amma duk da haka takan iya zuwa kasuwan Yamal da irin Sham, ta je kasuwan ta tambaya wanne yadi ne fi kowanne tsada ta sayo Mus'ab. Haka gol, haka azurfa, duk yatsun nan guda 4 babu yatsan da babu gol a hannu. Kai hatta sarka take masa Mus'ab bin Umar lokacin bai musulunta ba. Amma manzon Allah na bayyana, ya zo ya karbi kalman shahada a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ga alawan Mus'ab ya fara canja, ta tambaye shi meye ne yake faruwa, sai ya ce mata ai na karbi addinin wannan annabin da ya zo shi kwanan nan. Ta ce masa to ko ka bar musulun wannan addinin, ko daga yau na cire maka tallafi na daina taimakonka kuma in daina cin abinci. Kuma haka aka yi, ta ɗage wa Mus'ab bin Umar tallafi, ta daina cin abinci na tsawon kwana 7 ko tashi ba ta yi. Mus'ab ya ce mata ko ki ci abinci ko kar ki ci, ba zan bar addinin nan ba. Addini ne na gaskiya. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Kuma inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Da ta cire masa tallafi, mu gane idan kana karanta tarihi kaji an ce maka sahabin da ya mutu
mayafinsa bai iya rufe shi ba, in an rufe kayi kafa ya fito, in an rufe kafa kai ya fito, Mus'ab bin Umair ne. Wanda mayafinsa kulli ɗaya ne, in ya barke kuɗin da zai je biya a ɗinke masa bayi da shi, sai dai ya samu masilla, ya samu zare ya ɗinke wajen. Kai Mus'ab bin Umair ya kai ga in ya doso sahabban annabi ko sai su fashe da kuka, saboda suna tuna Mus'ab bin Umair kafin ya musulunta. Wannan layin da safe kamar karfe 9 ko karfe 10, in Mus'ab bin Umair ya bi layin kawai, har yanzu in ka zo ka gane ya bi, saboda karfin turarensa da tsadan shi. In aka yi taro a zamanin jahiliya, idan Mus'ab bin Umair bai je wannan taron ba, to sai an zo ana maka jaje saboda takaici kawai, saboda kyautan da yake bayarwa da kuma irin zuwa da yake yi da kaya na alfarma wajen. Amma yau an waye gare Mus'ab bin Umair mayafinsa kulli ɗaya ne, mayafinsa kulli ɗaya. Yana daga cikin waɗanda suka yi shahada mutum 70 a yaƙin Uhud, yaƙi na biyu na musulunci, wanda ya zo yana riƙe da su tuta wanda an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a jikin tutar, shi yake riƙe da tutan a yaƙin Uhud. Aka zo aka yanke hannunsa nan, aka amputating hannunsa nan, ga bleeding ga pain. Ba shi bane damuwar Mus'ab bin Umair ba, a'a, kada sunan manzon Allah ya faɗi ƙasa. Haka ya kai hannunsa na hagun ya riko tutar, ya sake kirari, ya yi kirari sosai, ya shajja a sahabbai, ya sake daga tutar da hannun hagun. Wannan kafirin ya sake yanke hannu, hannu. Shi kada sunan Allah da sunan manzon Allah ya faɗi ƙasa, haka ya rungumo tutar da hannunsa, nan na bilijin, nan na bilijin ga pen. Haka ya rungume tutar. Haka wannan kafirin ya zo ya cika Mus'ab bin Umair wuka a nan, haka ya faɗi a kife. Bayan ƙuran yaƙi ya lafa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kan gawan shi yana kuka da hawaye. In kana jin ana minal mu'mina rijalun sadaqu ma ahadullah alai, to Mus'ab bin Umair yana ciki. Irin waɗanda suka yi gwagwarmaya ga addini, wai ka samu wani ya zo yanzu su yake zagi. Irin Yasir baban Ammar, wahala kawai da Abu Jahl yake bashi, wahalar ne kadai ta kashe shi, ba wani abu aka masa ba. Matarsa Sumayya, wahalar ta ga ana bawa mijinta Yasir, yasa da Abu Jahl ya zo kusa da ita ta ja yawu ta tofa masa. Shi kuma takaicin, kasan Abu Jahl fa asalin sunansa ba Abu Jahl bane, tsabar jahilcin da yake wa musulunci ne manzon Allah ya sa masa baban jahilci. Asalin sunansa Amru ne bin Hisham. A take karɓi mashin Wahshiyu kafin shi ma shiga musulunci, haka ya dubi farjin Sumayya ya cika mata. In an tambaye ka waye ce ta fara shahada a musulunci, ita ce Sumayya a mata, bai sa ta yi ridda ba. Su ne waɗannan wanda Allah yake maganar su cikin suratul Tauba aya ta 100, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin. Kuma ƴan uwa ka gane, tsabar wannan ayan da sahabban annabin kawai ake wanda suka fara shiga musulunci, babu inda aka kawo sigan aljanna irin nasu, duk Qur'ani babu. Ka bi ayan ka ji, da Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar, waɗanda suka yi sassafiyan sammako, suka yi rige-rigen shiga musulunci na farko daga cikin al-muhajirin, wanda suka yi hijira da garin Makka, wal ansar da mazauna garin Madina. Me yasa yake jin Qur'ani yake kiran muhajirin da al-ansar? Wato muhajirun wanda suka hijira da garin Makka suka zo garin Madina, goninta da bajintan da suka yi da ƙarfin imanin su, wallahi mu yanzu ba za mu iya kwatanta shi ba. Bari mu ba da misalin sahabi guda ɗaya. Akwai wani sahabi ɗan ƙasar Rum ne. Yanzu Rum kan ina ne? Ba Itali ba ne ko? Italy. Ana ce masa Suhaibu ibn Sunanin Rumi. Kaji ko? Sunansa ma Suhaibu ibn Sunanin Rumi, ɗan Rum ne. Ya zo garin Makka, ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayyana a garin Makka. Ya zo, kafin annabi ya bayyana ya yi kuɗi malam. Kuɗin da in za a irga attajirai a garin Makka sai an saka Suhaibu ibn Sunanin Rumi. Lokacin da kafirai irin su Abu Jahal, irin su Khalid bin Walid a lokacin bai musulunta ba, irin su Ikrama
bin Abu Jahal, irin su Utuba ibn Rabi'a, irin su Shaiba ibn Rabi'a, manya-manyan kafiran da aka jin tsoro su sun zo wajen garin Makka. In ka zo za ka yi hijira, in dai da dukiya ka fito, za su baka option biyu ne, in ma ka ajiye dukiyar ka wuce, in ma ka juya da dukiyar ka yi ridda. Amma ga Suhaibu ya zo da raƙuma da gulagulai, suka ba shi zaɓi, ko ya ajiye dukiyar a wajen ya bi annabi, ko ya juya ya ridda. Haka ya ajiye dukiyar, ya tsallake ta ba ko sisi, ya bi manzon Allah garin Madina. Kaga minal muhajirina kenan wal ansar. Kafin ya isa garin Madina, daga saman bakwai Allah ya turo mala'ika Jibril da aya. Duba cikin suratul Baqara, shafin wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, aya ce ta 208, da Allah yake cewa wa minan nasi mai yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufur rahim. Wannan ayan akan Suhaibu ibn Sunan Rumi aka sauke ta. Ya bar dukiyar da za ta ishe shi in ya daina neman kuɗi ma har ya mutu ba ta kare ba, amma ya zaɓi ya bi annabi, ya nemi yardar Allah, ya samu lahira, ya ajiye ta. Ke sa duk Qur'ani wani wajen zaka ji Allah yake magana muhajirin da al-ansar saboda darajar su. Ansarawa mutanen garin Madina kuma, in kai hijira ka zo, mutum zai iya kai ka gonarsa ya nuna maka, ya ce ka zaɓi wanda kake so. In shago ne haka, duk da sahabbai suna da zuciya sosai, wasu ba su karɓa ma, sai mutum ya ce kawai ka nuna masa kasuwa. Akwai wani tabi sunansa dulluni ala suk, ka nuna min yadda zan je in kasuwanci. Haka suka dinga nuna sahabbai wanda suka yi jari daga garin Makka suka zo garin Madina, su ma suka yi ta neman kuɗi, ba su kashe zuciyarsu ba. To kaga wannan ayan Allah ya ce was-sabiquna al-awwalun minal muhajirin wal ansar, sai Allah ya ce wallazina tabauhum bi ihsanin, wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su sun yarda da Allah. A nan wajen da ni da kai Allah yake magana, mun yarda da Allah, Allah ya yarda da mu, ko sahabban annabi ne? Sahabban annabi ne. Allah ya bada lasisin ya yarda da su, yarda da Allah. To saboda su ne sai Allah ya ce wa addalahum, Allah ya mutattala musu jannatin, wata aljanna, tajri min tahtahal anhar. Jannatin tajri, Allah ya ce bai ce min, sai ya ce tahtahal anhar, saboda aljannan ma ta sahabbai ne. Allah ya ce wa zalikal fawdul azim, wannan rabo ne mai girma. An gane ko? Saboda darajar sahabbai, Allah da ya duba a duniya ba zuciya mai tsarki irin zuciyar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya bashi annabta. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Da ya duba bayi kuma sai ya ga babu wanda suka cancanta zama sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam sai waɗannan da suke tare da annabi. Duba cikin suratul Baqara aya ta 151. Ai Allah ya ce kama arsalna fikum rasula, kamar yanda na turo manzo a cikin ku. Ku dinnan lamirin mu ne? Sahabbai ne. Kama arsalna fikum rasula yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kafin ka ji wani kissan wani annabi a duniya, sahabbai sun riga ka, shine wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kafin ka ji Qur'ani, sahabbai sun riga ka. Saboda me yasa? Saboda darajar su. Kai a wani waje in ka duba kaman cikin suratul Ali Imran cikin izu na 7 aya ta 164, Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasula. Laqad manna Allahu, Allah hakika ya baiwa ga mu'minai a lokacin da ya turo manzo a cikin su. Da Allah, waɗannan mu'minan da ake magana a wannan aya, ni ne da kai ko sahabbai ne? Sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? In ka ce ba su bane ake magana, sai a raba gardama, sai a tafi sura ta 48 cikin suratul fatih, inna fatahna laka fathan mubina. An gane ko? Aya ta 18, da Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati. To yanzu ina bishiyar. Laqad radiyallahu anil mu'minina, haqiqa Allah ya yarda da mu'minai. Wa'annan mu'minan su ne suka tafi da annabi daga garin Madina zuwa Makka, za su je su yi aikin me? Aikin hajji. Mutum 1400 aka hana su shiga. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su zo su masa mubaya a ƙarshen bishiya. Sun zo sun yi ko ba su yi ba?
sun yi. Hatta sai na Usman da aka tura shi ya je yi magana da mutanen garin Makka, manzon Allah baya nan yace ga hannun sai na Usman ya masa mubaya kafin ya dawo. laqad radiyallahu anil mu'mina id yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kaga su waye wayannan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka ce sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam sun yi laifi wa Allah, mu ban Musa ba a sunna, ban Musa ba su yi Allah laifi ba saboda su ba mu asumai bane, amma saboda darajar su da kiman su ƴan uwa za mu tambayi kanmu da Allah. Idan mutum daga ya maka laifi kafin ya ce, in ɗanka ne ma daga ya maka laifi kafin ya ce baba da Allah ya yafe min, sai ka ce to karka sake, na yafe maka. Kauna ne yake jawo kai wa ɗanka ko matar ko kaɗa ne shi ne? Kauna ce, haka ne? Mu duba cikin suratul tauba cikin izu na 20, shafin at-ta'ibun al-abidun al-hamidun as-sa'ihun ar-raki'un as-sajidun al-aminun bil ma'ruf, ita ce aya ta 112. Wannan ayan lokacin da Allah ya saukar ta faru ne a yakin Tabuka. Tsabar wahalan da sahabbai suka sha yakin Tabuka, ishurwa, sahabi na iya yanka raƙuminsa don ya sha ruwan cikin raƙumi. Shine yakin da za a tafi, sahabbai ba su da shi, annabi ya tara sahabbai ya ce waye zai ɗauki ɗawainiyan wannan yakin certificate ɗin aljanna ya tabbata a kan shi. Sai na Usman ya ɗaga hannu. Bayan annabi ya karanta wata aya cikin suratul baqara, shafin hafizu ala salawati was salatil wusta, ayan ita ce ayan karshe a shafin, ita ce aya ta 245, inda Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kaseera. Annabi na karanta wannan ayan, wa zai ba wa Allah rance? Allah ya ninka masa ninkin ba ninki. Sai na Usman sai daga hannu ya fita ya je ya dauko raƙuma 100 da kayan abinci akan su ya kawo, ya samu waje ya zanna. Annabi ya sake duba sahabbai ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu. Kasan su sahabbai suna ganin abun ruwa ne kawai, su ba irin ganin mu muke da shi ba, suke da shi ba wallahi. Ya sake daga hannu ya fita ya je karo raƙuma 200 da kayan abinci, ga 100 ga 200 nawa 300. Ya samu waje annabi ya sake karanta ayan, ya sake fita ya dauko raƙuma 300, 100 nawa 600. Shine Allah yake cewa ka duba irin waɗannan sahabban ne mutum zai buɗi baki ya tsine musu ya zage su. Tsakani fa da Allah, irin jihadin da suka tsaya suka yi. To Allah da ya tashi nuna maka martaban annabi da sahabbai a yakin, irin Allah zuciyarsu da ya duba, sai ce laqad taballahu ala nabi. Ba su fayi laifi ba, wahala suka masha, amma Allah ya ce ya yafe wa annabi. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar. Kaga muhajirin wal ansar sai Allah ya ce walladhina tabau fi sa'atil usrati, domin akwai wanda suka tafi yakin a lokacin ababu cikin kunci, min ba'di ma kada yadhu qulubu fariqin minhum, kai har ma ta kai ga zukatan wasu sun so su dawo kai daga yakin. Summa taba alaihim. Ka tuba ayan a waje daya, a aya daya Allah san da ya yafe wa annabi da sahabbai sau biyu. Kuma innahu ra'ufur rahim, Allah mai tausayi ne mai rahama ga sahabbai. Mai tausayi ne da rahama ga waye? Ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me yasa? Saboda daraja da martaba da suke da shi. Kuma ƴan uwa, duk aikin da zaka yi a duniya don ka gane kana da kiɗin aljanna da garanti, kafin ka samu sahabbai so riga ka. Duba suratul tauba din aya ta 111, Allah cewa inna Allah ashtara minal mu'minina. Ishtara fi'ili mudari'i ne ko fi'ili madi ne? Fi'ili madi ne. Ai Allah ya riga da ya siya. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya riga da ya sayi rayukan mu'minai da aljanna. Ya siya. Me dalili? Saboda Allah ya duba zukatan irin sai na Abubakar, wanda za fita yaki da yakan iya dauko dukiyarsa gaba ɗaya kawo. Ya dauko me? Dukiyarsa kaf. Wata rana za a tafi yakin, annabi ya ce kowa ya kawo. Ka samu majalisa annabi ma ba a rasa munafikai. Shi yasa zaka ji an ce ya ayyuhan nabiyyu jahilul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Irin su Abdullahi ibn Salum, shugaban munafikai na duk duniya kenan. Wannan shi ka akan sama Allah ya saukar da in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum.
akwai irinsu wannan sun karɓi musulunci ne don su cutar da annabi da musulunci kawai. Allah ya san da su. Idan mutum ya kawo dibino rabin kwano sai wasu su ce duba wannan dibino da Allah, me Allah zai yi dibino rabin kwano kuma? Haka dai sai na Umar shi a wannan yakin kawai dukiyar sama rabi ya kawo, ya ce yauwa kullum muka yi musabaka da sai na Abubakar sai ya wuce ni yau kan in Allah da zan wuce shi. Dawon ba Allah ya giya mana a cikin suratul Al-Imran ba aya ta 133 ba, wasabiqu ila magfiratin min rabbikum ba, wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimi al ghayza wal afina an nas wallahu yuhibbul muhsinin. To su suna tuno irin wannan, kawai ana zanne sai a ga sai na Abubakar da kaya dami raƙuma. Shi manzon Allah ya tambaye shi, ya Abubakar me ka baro a gidanka? Sai ya ce wallahu wa rasulu, Allah da manzo kaɗai na bari a gida, komi ma ya kawo, domin a ɗaukar kalmar ta Ubangiji. To ‘yan uwa irin waɗannan ne mutum zai buɗi baki ya zage su, ya ce da farko tukunna ba su ba ne annabi yake maganan kulafa'ur rashidin, sa'an nan ‘yan wuta ne, ‘yan kaza ne, ba ka da wani yaƙini ko satifiket da yake tabbatar maka da haka. Amma mu raba gardama guda ɗaya, ɗan shi'a ya fi fifita sai na Aliyu akan kowane sahabi. To da Allah, in har ɗan shi'a ya yi imani da ƙur'ani, mu tafi cikin sura ta 38 aya ta 32 suratul Zumar. Babu wani sahabin da ya tafsirin ayan nan aka sallama masa irin sai na Aliyu, inda Allah yake cewa wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Sai na Aliyu sai ya ce wallazi ja'a bis-sidqi manzon Allah, wa saddaqa bihi sai na Abubakar, kuma sai na Aliyu ne fassara ayan. To ina ga masu zagin sai na Abubakar a cikin sahabban annabi su ware shi? Bar wannan, a suratul Tauba din duba aya ta 40 daidai, lokacin da manzon Allah kan zai hijira da garin Makka ya tafi Madina da wasu kai hijira. Allah ya ce illa tansuruhu ko faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru saniyasnayn. Wa ne saniyasnayn? Ithuma fil ghar id yaqulu li sahibihi la tahzan. Wa ne sahibihi din? Wanda suka biyo manzon Allah da sai na Abubakar din za su kama su, ai sun zo bakin kogon, har sai na Abubakar yake gaya manzon Allah cewa da fa sun sunkiya da sun gan mu. An gane ko? Sai manzon Allah yake ce sai na Abubakar, kwantar da halinkalinka, ma zannukum bisnailillahu thalisahuma, me zaton ku ga mutum biyun da na ukun su Allah ne? Waye mutum biyun nan? Sai na Abubakar ne da manzon Allah. Waye na ukun su kuma? Allah. Kai martaban sai na Abubakar da ayoyin da ake kawo Qur'ani akan suna da yawa. Misali, akwai wani Yahude ko wani daga cikin ahlul kitabi da ya karɓi musulunci, yana iso wata ayan da muka kanta da zuwa shafin Hafizu, ita ce aya ta 245, inda Allah yake cewa man dallazi yaqudu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kaseera, sai ridda. Sai ya ce a sai ma Allah talaka ne? Ka sai su Yahudu babu irin ƙaryan da ba sa yi wa Allah Qur'ani ko mun sani. Sun ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, sun ce wala yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, sun ce kunu hudan aw nasara ta dodun mun san wannan ƙaryan su ne a Qur'ani. To don haka sai ya ridda kawai bar musulunci. Sai na Abubakar kuma yana da labari, kuma yawanci inda yake wucewa kan hanyar sai na Abubakar ne, ya ga ya tara arna yana karantar da su addinin Kiristanci. Sai na Abubakar ya shigo, ya san shi da ya taɓa karɓar musulunci, ya ce masa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka san abin da kai karantar da su ɗinnan ƙarya ne? Ya ce gaskiya ne, domin a littafin kuma na karanta, wai Qur'ani kenan, na karanta ma na ga Allah na kuma talaka ne. Sai ya karanta sai na Abubakar wannan ayan, ka san ayan fassaranta shine man dalladhi yuqridu Allah qardan hasanan, waye zai ba Allah rance ne ko? Shine haƙiƙanin kalman. Shi yasa Qur'ani karka yadda ka fassara shi da larabcinka. Akwai inda abubuwa da dama da Allah ba haka yake nufi a Qur'ani ba. Misali mu tafi cikin suratul Maida, akwai inda Allah ke cewa inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula. Lallai sakamakon da suke kokarin firgita Allah, da ka yi tsoratar da Allah? Tafsirin wajen shine yuharibuna ibadallah, wanda suke kokarin tsoratar da bayin Allah.
yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna kokarin su yaudari Allah. A'a, yukhadi'una Allah anan ai yukhadi'una rasulullah. Muna ganewa akwai irin su a cikin Qur'ani, sai ka bi malaman tafsiri da sahabbai suka fassara wajen. Muna fahimta wanda kyau. To kaga a wannan wajen sai ya fassara da cewa Allah ne yake son rancen. An gane ko? Ba Allah bane. Ana nufin cewa ka ba wa addinin Allah ne ranci. Allah kuma in ka bayar zai ninka maka ninkin ba ninkin. Haka ne? Shikenan. Yana faɗan haka duk sanyin sai na Abubakar, sanda sai na Abubakar ya mare shi, ya wanke shi da mari kawai. Shi ma sai na Abubakar in bai san yaushe ya mare shi ba, saboda ya ji an taɓa Allah. Shikenan sai wannan bai Yahudu ya kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ai kira sai na Abubakar, me ya faru? Sai na Abubakar ya mai da zance. Sai bai Yahudu ya ce sai na Abubakar ƙarya yake. Tsabar darajar sai na Abubakar, bai Yahudu ne yana cewa ƙarya ne. Daga saman buka Allah ya turo mala'ika yake cewa laqad sami Allahu qaulal ladzina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Aya ce ta 181 cikin suratul Ali Imran. Ba ya ce ƙarya ne, bai ce Allah talaka bane? To sai Allah ya gaskata magana ya ce laqad sami Allahu qaulal ladzina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Haƙiƙa Allah ya ji wanda suke cewa Allah talaka ne, su ne mawadata. Sai Allah yake cewa sanaktubu ma qalu, in ka duba kaman cikin sahih bukhari a kitabut tafsir, sanaktubu ay sanahfazu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu azabal harik. An gane ko wannan duk darajar waye? Darajar sayyidina Abubakar cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban annabi daga cikin darajojin da suke da shi a wajen Allah shine babu waɗanda suka fara samun certificate na aljanna tun daga duniya, wanda har Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da suka ga dama su yi aban duniya saboda zuciyarsu da Allah ya duba sai sun shiga aljanna. Su ne suka je yakin musulunci na farko, yakin Badar. Ba Allah yana faɗa a cikin suratul Ali Imran din aya ta 121, wa id gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Duk da mutane malaman ta suna magana wannan yakin za a fita lokacin yakin me? Yakin Uhud ne. Amma akwai inda Allah ke cewa laqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun id taqulu lil mu'minina alayya fiyakum ayyumiddakum rabbukum bi 3,000 minal mala'ikati munzalin. A duniya kaf babu wanda suka yi yaƙi da mala'iku in ba sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai a tarihi a yaƙin Badar sahabbai su 314 ne, a wata ruwayan da 15. Kafirai asali sun fito su 1,100 ne, amma da suka ji labarin dukiyarsu Abu Safiyan ya wuce da ita, mutum 150 sun juya. Kaga sauran mutum 950 kenan. Kaga sun yi triple na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka gwada yakin, kafin ka yi haka da haka an kashe kafirai 70, an kama 70. Masu ba da tarihin abinda suka gani na zuwan mala'iku ya ce a cikin gajimare yake jin tafiyan dawakai na zuwan mala'iku. Ɗayan kan ma mutuwa ya atake a lokacin, wasu makiyaya ne. Bayan sun dawo daga yaƙi, kowa wani ya jikkata wani waye, sai Allah ya turo mala'ika ya ce to annabi ya tara sahabban nan da suka je yaƙin Badar saboda zuciyarsu da Allah ya duba. Ka duba raddul azan ila ma'anil Qur'an a cikin suratul Ali Imran. An gane ko? Doki da aka tafi da shi a yaƙin Badar, in ji Shan Mamur Gumi, ƙwaya 2 ne, saboda an ba yaƙi aka fita ba, an je tare dukiya ne za a karɓe. Garkuwa da ake kare wannan yaƙi da shi guda 8 ne, mashi da takobi guda 6 ne. Yaƙi za a je kenan, ba yaƙi ba ne. Amma a hakan sanin suka kashe kafirai 70, suka kama 70. Da suka dawo sai aka musu albishi da cewa daga yau ko me suka yi Allah ya alƙawarin sai sun shiga aljanna. To in muka duba wancan ayan
ta 111 cikin suratul tauba ai Allah ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah wa fi Allah me cika alƙawari babu wanda yake Allah cika alƙawari amma sai ka samu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wasu suna iya buɗan baki su zage su dawo cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda suka fi zagi irin na Aisha haka ne bari mu duba wata aya cikin suratul baqara aya ko inda Allah ke faɗa annabi Musa inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara da Allah ko anan wanda aka samu yaro dan ibtidai aka tambaye shi me baqara me ne baqara to amma tsabar jahilcin yan shi'a wai Allah da yace inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara wai Allah ya ce a yanka na Aisha ne dan Allah me ya hada zamanin annabi Musa da zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ba tsantsar adawa ba kaji daya na biyu bayan sun jefi na Aisha da zina har yanzu suna ganin ta mazaniya ce ya ce amma a cikin sura ta 24 cikin suratul nur sanda Allah ya saukar da aya na dukan aya har aya 11 yana wanke na Aisha kan bata yi zina ba kuma duk bakin cikin dan shi'a ya sani na Aisha manzon Allah da ya kirjinta ya bar duniya kuma har gobe manzon Allah a ɗakin na Aisha yake kwance yanzu haka duk bakin cikin ka anan yake an gane ko sa'an nan duk mutum na kirki na gari na Aisha uwarsa ne da nassin Qur'ani kafin mu je ko ina suna cewa matan annabi ba ahlul baiti bane mu tafi cikin suratul ahzab din sura ce 33 duba aya ta 32 farko ma ayan sai Allah ya fara budewa da ya nisa annabi ko ya matan annabi muna tafowa muna ji sai Allah ya ce lastunna qahadin minan nisa ba ɗaya kuke da sauran matan duniya ba in ittaqaytunna in kun yi taqwa fala taqda'na bil qawl kada ku yi sarayen murya fa yatima alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa sai wanda a cikin zuciyarsu akwai ciwo su yi tsammanin kuna musu sarayen murya ne saboda za ku iya ba su wani abu an gane ko sai Allah ya ce wa qarna fi buyutukunna ku tabbata a gidaddagin ku na aure ku matan annabi da sauran matan mu'minai wala tabarrajina muna tafiya ko muna ji ina ba sun ce matan annabi ba ahlul baiti bane ai sun faɗa ko nana Khadija ce kadai ahlul baiti a wajen su Hassan da Usaini su kadai ne ahlul baiti Imamu Ja'far ne kadai ahlul baiti irin su sai na Aliyu amma duk sahabban annabi wanda aka ce wasu daga cikin sahabbai ne nana Khadija nana Hafsa wanda za mu zo mu yi magana akan su in lokaci ya bar mu sun ce ba ahlul baiti bane to ga aya mun dauko daga ya nisa annabi sai Allah ke cewa wala tabarrajina tabarrujal jahiliyatil ula kada ku yi fita irin jahilan farko wa aqinna salata ku tsaya da sallah wa atina zakata ku bada zakka wa atina Allah wa rasula ku yi wa Allah da manzon sa biyayya sai Allah ya ce mi inna ma yuridu Allah ko ai sun ce ba ahlul baiti bane innama yuridu Allah li yudhiba ankumur rijsa sai Allah ya ce mi ahlul bait na'am Allah ya ce ahlul bait ne kai kuma ka ce ba ahlul bait bane yanzu maganan ka za ya yarda da shi ko na Allah na'am kuma bari ka ji wani abu kaman Allah ya san za a yi zamanin da za a yi ta zagin na Aisha da Aisha ka san Qur'ani in za a yi wahayi ma sai annabi na aikin na Aisha ai lokacin da Allah ya ce wa iz gadauta min ahlika ai manzon Allah a ɗakin na Aisha yake a ranan duk yawanci ayoyin Qur'ani da wahayi za a yi sai annabi na ɗakin na Aisha ma ake wahayi ka ji wannan da kai zagin na Aisha mu duba suratul azab din aya ta 6 da Allah ya ce annabiyu aula bil mu'mina min anfusihim sai ya ce mai wa azwajuhu ummahatuhum manzon Allah dai shine mafi a'ala akan mu'minai matansa kuma iyayen mu'minai ne duk wanda ya zagi na Aisha ya zagi uwarsa da nassin Qur'ani na Aisha ko ka mutu ko ka rayu uwarka ce in kai mutumin kirki ne kuma ba wanda zai zagi mamarsa in ba mutumin banza ba muna ganewa yauwa sa'an nan bayan waɗannan irin ɓatanci da suke yi akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan dawo su ce duka sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija ba ahlul baiti bane akwai mummunan maganganu suke faɗa a kanta da Allah idan mu manta ba akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki na Hafsa ko
sai na aliyu sai na umar, haka ne, yana cewa na sake ki, kafin numfashin shi ya gama komawa jikinsa Allah ya turo mala'ika daga sama ya ce mai da ita, tsabar darajar na Hafsa Allah ne ya bikonta. Ya ce inna ha sawwama qawwama, saboda mai yawan azumi ce, mai yawan qiyamul laili ce. An ji wannan? Zainab bintu Jahash matar Zaidu bin Haris ne. Duk cikin sahabban annabi babu wanda aka kira shi a Qur'ani sai Zaidu bin Haris. Kuma kun san me yasa da ake ce masa Zaidu bin Muhammad? Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 25, Nana Khadija tana shekara 28, shine zance mafi inganci. Duk tarihin da aka ce maka Nana Khadija tana shekara 40, annabi yana shekara 25 ya aure ta, wannan tatsuniya ne, kanzon kurege ne, ba haka nafsi ya tabbatar ba. Shekaran ta 28, manzon Allah shekaran shi 25 suka yi aure. To Zaid bin Haris bawa ne ga Nana Khadija. Annabi na aurenta tukuncin cewa annabi ya dauke shi ta bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsabar kyautatawa da annabi yake wa Zaid bin Haris, babansa mai kuɗi ne, ya ji labarinsa a garin Makka, ya biyo sawu ya zo zai saye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Zaid bin Haris, yake ce masa ka san wannan? Yace eh babana ne. Wannan fa abokin babana ne. Yace to ba abin da ya kawo su, sun zo ne su saye ka, amma ni ba zan hana ba, ni dai da mun na giya musu, da suka zo suka ce za su saye ka, nace musu to in ka zo ka ce za ka bi su, to ne zan ba su kai kyauta. In ka ce za ka zanna da ni ba zan ki ba. Ba a turo annabi fa da annabta ba lokacin, tsabar kyawun ɗabi'un manzon Allah. Zaid bin Haris ya zaɓi ya zanna da annabi akan ya bi babansa mai kuɗi, ya gummanci ya zanna a bawa a ƙarƙashin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bi baban shi. Don wasu ba san me yasa annabi ake cewa da Zaid bin Muhammad ba, har Allah ya saukar da ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Sai daɗin da annabi ya ji a take lokacin ya kama hannun Zaid bin Haris ya tafi da shi bakin Ka'aba, ya ce daga yau Zaid bin Haris na yi tabanninsa, zai gade zan gaje shi. Annabta na zuwa da shekara 40, saboda Allah ya nuna duniya Zaidu ba ɗan annai Muhammad bane sallallahu alaihi wasallam. Muna so mu magana akan Zainab bintu Jahash ne, ita ce matar Zaid bin Haris, ita kuma Allah shine waliyinta, shine wakilin manzon Allah, shi ya bada sadakin, shi ya daura auren, shi ya dauko ta ya kawo ta gidan manzon Allah. Tsabar darajanta Zainab bintu Jahash. Shikenan sai Allah yake cewa wa ittaqu alladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa taksha an-nas wallahu haqqu an taksha falamma qada zaidun. Ka gani ko min ha watsaran, ka duba wata balaga. Duk Qur'anin kana neman kalma mai balaga da burgewa da banƙayi ka samu wannan kalma. Na farko da waliyin, da angon, da amaryan, da sadakin, da sigan auren duk a kalma ɗaya aka gama shi. Sai Allah ya ce zawwajnakaha, zawwaj sigan auren, na Allah, ka manzon Allah, ha amaryan. An gane Allah daga saman bakwai. To amma za ka samu wani haka kawai zai tashi ya sha kununsa da kosai sai dinka zagin irin waɗannan sabon. Kuma bari ka ji wani abu, da yawan musamman mai fassaran Aisha ba. Ma'anan Aisha shine rayuwa. In ka ce za ka kashe rayuwa ko ka tozarta shi, ka za ka tozartu. Wannan dalilin ya sa ka ga da wani a Najeriya ya tashi yana ba wanda yake zagi in ban na Aisha da sahabban annabi. Ai a daren da ya lecca na zagin na Aisha, wasu ba su sani bane, washe gari ya ji shi a cikin wulbayaro. Ai ka san wanda ya tsinci kanshi a wulbayaron ko kaɗan ma ka gani. In dai na Aisha zaka zaga ko sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisi sai manzon Allah yake cewa kada ku yadda ku cutar da sahabbaina, duk wanda ya cutar da su faqadi azani, haƙiƙa ya cutar da ni. Wa man azani faqadi aza Allah, duk wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah. Sahabban annabi fa kenan sallallahu alaihi wasallam. Amma yau a duniya mun wayi gari da rashin karatun da muke da shi, kaga irin waɗannan masu aƙidi sun zo su har za su rinjayi matasan mu. Wallahi suna rinjayen matasan mu ne da keke nafif da waya mai zafi, su yi ta maka ƙarya. Na biyu, har yanzu akwai aƙidan auren mutu'a tattare da su ko
da Allah ka je ka duba lokacin da aka je yakin Khaibara, ai anan ne manzon Allah ya halatta cin jakin gida da auren mutu'a. Tun daga can annabi ya ce haramun haramun ila yawmil qiyama. Ka san wa rawaito hadisin? Wallahi sai na Aliyu ne. Shi ya rawaito hadisin ma. Hadisin hana auren mutu'a ba? Sai na Aliyu ne ya rawaito shi. Kuma tambaya na biyu da zaka sake yi wa duk mai irin wannan aqidan dan Shi'a kenan. Ka tambaye shi dan Allah da sai na Usaini da sai na Aliyu wa yafi daraja ko a wajen Allah? Wani ansa zai baka? Akramaka Allah. Sai na Usaini da baban sai na Aliyu wa ya fi daraja a wajen Allah? Zai ce maka sai na Aliyu, shi da kansa zai giya maka sai na Aliyu ya fi sai na Usaini daraja, haka ne? Sai ka tambaye shi to ka ce me yasa baya bakin cikin rasuwan sai na Aliyu sai sai na Usaini yake bakin cikin rasuwan shi? Muna gane da kyau? Ka gane gabaki ɗaya abubuwan nasu koi yahudanci ne da rudu. Kuma idan ƙarya ne magana da na faɗa yanzu in na tashi ka zo ka same ni in kai cikakken dan Shi'a ne. Wallahi ba ƙarya zan faɗa ba, gaskiya ce. Ba su da littafin da suke ji da Shi'a irin Biharul Amwar. Yanzu mu ahlus sunna ba littafin da muke ji da shi banda Qur'ani irin Sahih Bukhari, akwai littafin da bai shi? To su kaman ka ce haka ne. A cikin littafin Biharul Amwar aka rubuta rajulun aswad la yadkhulul janna. Bakin mutum ba zai shiga aljanna ba. Na rantse da Allah a ciki aka rubuta bakin mutum ba zai shiga aljanna ba. Yanzu duk ƴan Shi'an Najeriya farare ne? Ka duba fa, ai kaman Kirista ne a duniya a Najeriya ko a Gombe, a nan anguwa ya ce maka yana bin Annabi Isa, ka ce ƙarya kake. Annabi Isa mu Qur'ani ya ga mana ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum kawai. Manzon Allah ne kadai annabin da aka turo shi duniya gaba daya. Bari mu rufe da wani abu da in ka sai yasa dan Shi'a da Qur'ani kuma zai zo kafa maka hujja saboda shegantaka Qur'ani da ba su yarda da shi ba. Ka san idan ka cire manzon Allah ba annabin da yake annabi Ibrahim daraja. Shi annabi Ibrahim babu wani addini ko aqidan da bata yi alfari da cewa annabin su bane. Sai ya ce maka ai annabi Ibrahim ma addinin Shi'a yi don Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Kaga in baka da karatu da baka bibiyar sunna sai ka ce fa wallahi annabi Ibrahim ma fa addinin Shi'a yi. Ko sai ka raba gardama in ka kanta ka ce to naji to karanto mini kuma munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum, sai Allah ya ce me wa kanu shi'a. To ya zaka yi da wannan ayar? Dan Shi'a yace maka annabi Ibrahim addinin Shi'a yi ko anan wajen ka kama shi? Akwai irin su masu wannan da'awar a cikin Qur'ani da yawa. Akwai wanda ba su yarda da hadisin annabi ba, suke kafa hujja da fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun ko shi kuma sai ka ce masa to ya za a yi da zarni wa mayu kadhibu bi hadal hadis? Ya za ka yi da wannan aya? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Akwai malamin da na sani a Najeriya nan, in a Afirka ka za a kira malamin tafsir Qur'ani in zaka fassara shi ko hadisi annabi, in ka saka son ra'ayi sai ya ka da kai. Allah, in Qur'ani zaka fassara shi da ra'ayinka, akwai wata aya a cikin suratul Nisa inda Allah ke cewa innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihum tariqa. Sai ya ce ka gani ko? Allah ya ce innal ladina kafaru, wanda suka kafurce wa zalamu suka yi zalunci shirka, lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihum tariqa. Ba zai yi bane ma Allah ya gafarta musu kuma bare shi yadda su dariqa ba. Bujumin malami ne sai ka gani dariqar ma ba za a shigar da su ciki ba. Ayan gaba kuma daga ita sai mai Allah ya ce illa tariqa jahannama. Ka gane maganan ko? Shi Qur'ani ya kai in ka ce zaka masa wani hawan kawara ka kawo ra'ayi a wajen zai kama ka, ba wani inda za a je. Allah ya sa mu dace. Inda muka yi kuskure Allah ya fi mana, inda muka yi daidai Allah ya da mu cikin ladan. Kuma kamar yadda na faɗa da